Assalamu alaikum. Yau zan yi magana akan wasu ɗabi'u ko kuma in ce halaye guda 10 waɗanda mutane suke yi yana cutar da lafiyan haƙorinsu ba tare da sun sani ba. Na farko akwai rashin brush sau biyu a rana. Yadda ake so medically ana buƙatar mutum ya yi brush sau biyu a rana, da safe bayan ka ci abinci da kuma da daddare bayan ka gama cin komai kafin ka je gado ka kwanta. Su ne suka fi kowanne muhimmanci. Duk wani wanke baki da za ka yi wannan guda biyun sun fi kowanne muhimmanci. Na biyu kuma ka kwanta bacci ba tare da ka wanke bakinka ba. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da haƙori, yana sawa rami a cikin haƙori ko kuma ya sa haƙorin ma ya mutu gaba ɗaya. Na uku, yawan cin kayan zaƙi ko kuma lemu haka, soft drinks da sauransu, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake contributing wajen a samu cavity, rami kenan a cikin haƙorin mutum. Na huɗu kuma amfani da abu mai kaifi ko mai tsini wajen cire sakace haƙori ko wani abu makamancin haka. Shi ma zai iya ji wa dadashinka ciwo ko wani abu makamancin haka. Na biyar kuma akwai shan taba da kuma amfani da kayan maye. Su ma suna cikin abubuwan da suke cutar da lafiyar haƙori. Sannan na shida muna da rashin shan ruwa sosai. Idan mutum baya shan ruwa sosai, shi ma hakan yana iya cutar da lafiyar haƙorinsa. Sannan kuma na bakwai akwai yin amfani da brush wanda ya zama ya tsufa sosai. Za ka ga mutum wani yana amfani da brush ya fi shekara 2 ko fiye da haka yana amfani da shi, wanda ana so aƙalla duk bayan wata 3 ka canja, sati 12 kenan ka canja brush ɗin da kake amfani da shi zuwa sabo. Sabida in kare kai daga ƙwayoyin cuta da kuma shi kansa yanayin brush ɗin ma ya ɗauko tsufa wanda zai iya haifar da matsala a bakinka. Na 8 shi ne cizon ƙanƙara. Za ka ga mutum kawai ya samu ƙanƙara yana ci yanda ka san ya samu wani abinci ko tuwo ko me zan ce. Sai kuma buɗe lemon kwalba da baki ko kuma samun wani abu wanda yake da tauri sosai ka ce kuma lallai sai ka tauna shi da haƙorinka, wanda kai ka san tauna shin ba zai yiwu ko kuma buɗe shi da haƙori ba zai yiwu ba. Kamar lemon kwalba ma yana iya kawo wa haƙorinka a samu breakage a jikinsa ko ya karye ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma na 9 sai kuma yin watsi da ciwon haƙori har sai ya tsananta sosai. Za ka ga mutum yana ciwon haƙori amma sai ya yi watsi da shi, ba zai ɗau matakin da ya kamata ba, sai dai ya je ya sha maganin rage zogi. Bayan wani lokaci in ya dawo ya sake shan wani maganin zogin ko kuma a je a ba shi wani magani a ce ya saka a ciki. Shi ma duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cutar da lafiyar haƙori. Duk lokacin da ka ji haƙorinka na ciwo, akwai wani abu da yake faruwa, yana da kyau ka je ka visiting dentist domin a duba maka a gani in wani matsala ne da a magance shi cikin ƙaramin lokaci ba sai ya jawo da haƙorinka ya lalace ba ko wani abu makamancin haka a zo ana maganar da a cire haƙori. Wasu abubuwa dai makamantan haka. Na ƙarshe shi ne na 10 kenan, rashin zuwa duba baki a asibiti lokaci zuwa lokaci. Ana so a taƙaice ko da a ce bakinka lafiyarsa ƙalau, duk bayan wata 6 ana so ka je ka kalli dentist ya duba bakinka inda wani matsala da ya ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, da kuma wasu shawarwarin da zai baka. Kuma akwai wankin baki ma da ake yi, wanda shi ma ana so a taƙaice duk bayan wata 6 a ce an yi wa mutum ko da kana lafiya ƙalau. Saboda akwai wasu food particles da suke kamawa a jikin baki wanda muna kiransu da plaques. Su wannan plaques ɗin suka kama bakinka, dole sai an je an yi amfani da kayan aiki na haƙori wanda da a ciccire su a zaƙulo su a tabbatar an fitar da su. Sannan kuma waɗannan abubuwa da na lissafo guda 10 dukkaninsu suna iya kawo wasu matsaloli kusan guda 5 ko 6 a jikin mutum. Na farko akwai warin baki, ruɓewar haƙori, ciwon dadashi, zubar da jini, dadashinka zai dinga jini in kana brush, da kuma rasa haƙori ma gaba ɗaya. Idan kana fama da ɗaya daga cikin wannan matsalolin, yana da kyau ka je ka ga professional dentist a duba haƙorinka a ga abin da ya kamata, ko ka samu wani health care provider ya duba ya faɗa maka shawarwarin abin da ya kamata ka yi. Allah ya kyauta.